Kaddara ta ce soyayya can ta kai ni can ta baro ni a cikin rauni. So ya sha ni da lalama ya baro ni cikin fushi daga na ce ban soyayya yaudara. Kaddara ta ce soyayya can ta kai ni can ta baro ni a cikin rauni. So ya sha ni da lalama ya baro ni cikin fushi daga na ce ban soyayya yaudara ni. Kaddara ta ce ita ta sa aka yi mu akan soyayya ta gaskiya a cikin zuciyar wadda nake kauna. Daga na ce ban yaudara a cikin soyayya ta zahiri ko kauna. Dalilin so yake yawan hukunta ni a farkon soyayya ta. In na tuna da so aina misi biyayya yadda yake so. Ashe shi ne burinsa ya mantar ko na fada kan ƙaunar gaskiya. So da amana ne sai da ya rike ni sai na kasa fidda kaina. Sai da ya dawo sannan na samu kaina. Sai yanzu nake ladama dama bai dawo ba, dan ya bar ni da rauni a cikin zuciyata. Dafinsa ashe ya saka ni a cikin shinyar faɗuwar gaba. A yin soyayya ta kowa ce irin ƙaunata. Gaskiya dan na gano so bai da amana a cikin ƙauna. Abinda zai sa na gode mai shine na gano sirrinsa da kuma darasinsa. Shine kawai godiya ta gare ka so makiri.